Ana yin amfani da future perfect continuous tense ne domin siffanta aikin da yake gudana wanda za a kammala nan gaba. Jimlar da za a iya yin amfani da ita a matsayin future perfect continuous tense za ta iya kasancewa jimla ta affirmative da ke tabbatar da magana. Za ta iya kasancewa jimla ta negative da ke musanta magana. Sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta tambaya wato interrogative. Future perfect continuous tense as affirmative sentence. Ana yin amfani da future perfect continuous tense na affirmative sentence ne domin siffanta aikin da yake gudana wanda za a kammala nan gaba. Kuma ana samar da shi ne ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar haɗa kalmomin will have been ko kalmomin shall have been da kalmomin da suke nuna cewa aiki yana kan wakana. Misali, in 2022, she will have been writing a novel for 10 years. Ma'ana a cikin shekara ta 2022 za ta cika shekara 10 kenan tana rubuta littafin labarai. In August, he will have been living in Zaria for 5 years. Ma'ana a watan Agusta ne zai cika shekara 5 yana rayuwa a Zaria. I will have been writing novel for 4 years by the end of this year. Ma'ana a ƙarshen wannan shekarar ce zan cika shekaru 4 ina mai rubuta littafin labarai. Future perfect continuous tense as negative sentence. Ana kuma yin amfani da future perfect continuous tense a jimlar da ke musanta magana ta hanyar bin wannan ƙa'idar. Wato za a fara da sanya kalmar will, sannan sai kalmar not, sannan kuma sai a sanya kalmar have, daga nan kuma sai a sanya kalmar been, kana daga ƙarshe a sanya kalma wacce ta ƙare da haruffan ing. Misali, she will not have been staying in Kano for 7 years when her first daughter is 10 years old. Ma'ana ba zai yiwu a ce ta cika shekaru 7 da fara zama a Kano ba lokacin da babbar 'yarta za ta kai shekaru 10 da haihuwa. Future perfect continuous tense as interrogative sentence. Haka ma ana yin amfani da future perfect continuous tense a matsayin jimla ta tambaya ta hanyar bin wannan ƙa'idar. Wato za a fara da sanya kalmar will, sannan sai a kawo suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata aikin da ke cikin jimlar, sannan sai a sanya kalmar have, sai kuma a sanya kalmar been, kana daga bisani a sanya kalma wacce take ɗauke da haruffan ing a ƙarkenta. Misali, how long will she have been staying in Kano when her daughter is 10 years old? Ma'ana shekara nawa kenan zai kasance ta ɗauka tana mai zama a Kano lokacin da 'yarta za ta cika shekaru 10 da haihuwa.